Rashi. Aha, ina ma abota kallon fina-finan Hausa ga wata sabuwar finka ita ce mai suna Samu da Rashi. A ba komai. To shikenan, ya mutan gida. Lafiyar su manya. Samu da Rashi duk na rabu ne dan uwana sai kai gamsuwa hakuri maganin zaman duniya hakuri gishiri ne na rayuwa Samu mai yayi farko ka sani haka karshe na zuwa bai hasashe na yi musul Auta Samu da Rashi yana nan tafe wannan maganar kai gamsu saboda Rashi in talauci ne na rayuwa kafin kai ai anyo wasu saboda Rashi in kana cikin kunci ka nemi naka ayyukan channel Salis MR.